ce wanda ya jima yana kawo muku zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta. Sani Ahmed ƙwararren jarumi ne dai wanda ya kai a kira shi da jarumi kuma jajirtacce wanda ya fantsama cikin duniya baki daya domin ganin ya fafata muku zafafan kalamai masu zafin gaske, yayin da wannan shahararriyar haziƙar jarumin budurwa ta fito ta furta masa da kanta ba ta ƙaunar shi kuma ba ta son shi. Wani shahararren haziƙin jarumi wato Sani Ahmed ya ƙware gurin lallaman masoya baki daya gurin saita musu hanyar su ta gurin fidda musu da zazzafar waka mai zafin gaske, waka da ta jawo hankalin su ji suna mararin junan su, yayin da wannan jajirtaccen jarumi wato Sani Ahmed ya tsaya tsayin daka gurin fitar da zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagartar gaske, yayin da wannan shahararren haziƙin jarumi wato Sani Ahmed ina ta faman harbi da bakinsa domin nishadantuwa da zafafan waƙoƙin wannan shahararren haziƙin jarumi wato Sani Ahmed. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka, ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye na da zarar na dora masu zafin gaske idan ka kasance bako kenan. Idan kuma ka kasance dan gida, ka danna mana like domin hakan yana bani ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta. Wato Sani Ahmed dai jajirtacce ne kuma jarumi jajirtaccen gaske wanda kai kira shi da jarumi kuma jajirtaccen gaske. Sani Ahmed ƙwararre ne kuma jarumi jajirtacce haziki fasihin gaske domin nishadantuwa da wannan zazzafar waka ta wannan shahararren hazikin jarumi. Ka biyo ni a sannu hankali tun daga farko har zuwa ƙarshe, zaka ga dukkan abubuwan da nake nuna maka ta hanyar bin mu. Ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar na dora masu zafin gaske idan ka kasance bako kenan. Idan kuma ka kasance dan gida, ka danna mana like domin hakan yana bani ƙwarin gwiwa da karsashi da nagarta da zan ci gaba da kawo muku bidiyos masu zamani na gani na faɗa kenan, domin nishadantuwar ta ita ce ci gaba da sillar kasuwancin mu. Wannan shahararren haziƙin jarumi wato kuma haziki fasihi jajirtaccen gaske namijin mazaje gagarba da wato Sani Ahmed. Sani Ahmed dai jarumi ne wanda duniya ta yi da jarumtakarsa kuma da nagartarsa gurin fidda zafafan waƙoƙin soyayya masu zafi da inganci da nagarta, yayin da Sani Ahmed ya tsaya a tsayin daka gurin fidda muku da zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta. Mai sauraro kada kuma ka sha'afa ka shagala ka manta ka danna subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar na ɗora masu zafin gaske idan ka kasance bako kenan. Idan kuma ka kasance dan gida, ka danna mana like domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta, domin ku nishadantu ku fantsama cikin duniya da wannan shahararriyar zazzafar waka ta wannan shahararren mawaki, wannan shahararren haziki fasihin gaske wanda amsa sunansa